haka yake kuna tare da gidan Radio Najeriya Sunshine da kasan aka mita 88.1 yanzu agogonmu na ɗakin watsa labarai yana nuna karfe 8:03 kuma lokaci ne da za mu gabatar da shirin nan na wasa kwakwalwa sai ku tara. Masauraran mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da haka kuma barkamu da saduwa da ku a cikin shirin nan namu na wasa kwakwalwa wanda yake zuwa muku daga nan gidan Radio Najeriya Sunshine FM Fatoskun akan mita 88.1. Suna na Sadi Energy Tandari, muna tare da abokin aiki Abubakar M Kacalla wanda tare da shi za mu gabatar da shirin da fatan za ku shirya tsab. MSP on the beat. Baya hawa sama kugare, dari da komai san duniya makaran duniya. Tumana Abubakar barkanmu da shigowa cikin shirin namu na wasu kwakwalwa. Alan Sadi ga mu dai mun shigo kuma ga mu ga masu sauraron mu. Kuma yanzu kamar yadda aka gani muna watsa wannan shiri kai tsaye ba? Kai tsaye live a shafin mu na Facebook, a shafin nan na Sadi Energy Tandari da Fatoskun, kuma za ku zuwa ku bayyana mana ra'ayinku za mu karanta. Tumana Abubakar daga ina za mu fara? To na ga da farko dai mu ba masu sauraron mu namban waya ko? To bismillah karanta. Duk da ma na ga ko da yaushe dai suna da namban. Amma ya kamata a sake mai ta musu kware da. Wato maza za su same mu a 07025025225. Sai mata kuma za su same mu a 08082607822. Insha Allahu in sun kira za su same mu a ciki. Akwai takardu a janka kuma na fara. Ka fara mana na ga kai din da tutsi. To muna da takardu da yawa kuma dai wato takardar mu ta farko tambaya ce da ta shafi dangi da kuma ahali. To mai tambayar da yake tambaya wai a matsayinka na kai tambayar zai zama kan sigaji ne da ita, maza da nasu mata da nasu, amma tambayar da kaɗai ce. Amma tambayar dai ga namiji take cewa wai shin menene dangantakar ka da kanwar kawar yar mahaifiyar wato kanwar kanin kawar yar mahaifiyar matarka? Kanwar kanin menene dangantakar ka da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar matarka? Namiji kenan. Sai aka zo aka ce idan mace ce shin menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki? To kaji wannan ai zama ce tambaya ce ma mai sauki. Gaskiya dai ga wanda suka fahimce ta ba. Shine ma al'umma wato al'umma mai shayin goruba da ma shayin tafarnuwa da ke karamin asibitin na Tandari. Ce ga wata 200 nan duk wanda ya samu da nasara amsa a tura masa kati. Wato tambayar ga maza shin menene dangantakar ka da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar matarka? Ga mata menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki? To muna fatan ni da zan so ka dan karanta musu a hankali a hankali. To sai za su gane ko yawa ko za su. To tambayar ta mu ga maza aka ce shin menene dangantakar ka da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar matarka? To ga mata aka ce shin menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki? To ina ga sama sauraron da mu yake suna ta shigowa, bari mu je ga mutum na farko. Mu ga mutum na farko mu ji ko da ko da zai ba mu amsa ba. Zan fara da layin maza kenan. Bismillah. To sun gagara bari mu je ga. Assalamu alaikum. Lafiya da wa muke magana kuma daga ina? To maman Ihsan da fatan kin ji tambayar ta mu. To ba mu amsa ta kawai sai mu wuce ta gaba. A wuce wajen ba. A kisa akwai dangantaka, akwai su wani kawu da baffa da baba da sauransu. To wannan ma menene dangantakar taki da shi da wannan da muka faɗa? Ai dole za a samu amsa guda ɗaya tun da aka ce dai dangantakar ki da kanin kanwar kawar yar mahaifiyar mijinki, kin ga akwai dangantaka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka ne. Yawa, da muke tare kuma daga ina? Yawa, kuna tare da Mubarak Abubakar daga Arkime. To Malam Mubarak Abubakar da ke Arkime, da fatan ka ji wannan takarda ka kuma fahimce ta. Yawa, na ji wannan tambaya, wannan dangantaka abin da ya haɗa ta yi aure ne. Aure? Yawa, duk da an ce kanwar kanin mara tsawar mahai. To wannan ai kana maganan alaka kenan, mu dangantaka muke ne ba dangantakar ka. Kai kanwar kanin kawariyar mahaifiyar matar ka dangantakar ka ba alakar ka ba. To dangantaka ta ita, ai wannan aure ta kawai shine dangantaka ta. Ina ai an yi nisa a cikin lamarin ai. To amma na'am. Dangantaka ta ita ai tunda ka ita ne na farko ba dangi na bane. To in aka lissafo dai sai an samu dangantakar ka da ita. To ta musulunci, dangantaka ta ita musulunci. Ai banda na musulunci akwai dangantaka tsakanin ka da ita. To wata dangantaka. Ka dai lissafa. Sanayya. Irin haka ne na dan tantance. Abun naka ya koma cinke-cinke ko kenan. Shine ai gaskiya kam. To muna godiya sosai. Yawa, gode sai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amina. Lafiya Amina. Yawwa Amina, menene dangantakar ki da kanwar to menene dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki? Sirika. Yau to Amina, tun kafin mu ce kin daidai ko baki daidai ba kin mana ba da alkhairi, to mun gode kwarai da gaske. Gaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Hassan Albasari. Abubakar ɗan Fatulla tare da Chadi Energy Tindari, barkan ku da dare, barkan ku da aiki, barka da warhaka. Muna ma barka da wannan lokaci, da fatan ka ji wannan takarda mai sauki kuma mai araha. Wannan takarda mai matuƙar sauki. Na'am, to muna jin ka. To dangantakar ne dan baba da dan baba ne. To yi mana cikakken bayani yadda za mu gane. Wace maka da cikakken bayani? Tunda ka ce dan baba da dan baba ni ne, ta yaya? To ai ta yadda aka yi zama haka ko? Na'am. Saboda kanwar kawar mahaifiya kace ba? Ai ka cire wani, akwai kani a cikin yayi. Kanwar kanin kawariyar mahaifiyar matarka. Menene dangantakar ka da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar ka? Yar mahaifiyar matarka, yaya kenan muke jago? Akwai sarkakiya a cikin wannan zamba. Sai muna godiya sosai. To tambayar da ga maza take cewa shin menene dangantakar ka da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar matarka? Ga mata kuma menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki? To kaji wannan take tambayar. Assalamu alaikum. Sai mu je ga matan ko za su amsa. Barka da warhaka, wake magana kuma daga yana. Waye? To Fatima daga ina? To Fatima daga tsohuwar kasuwa, menene dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki? Zumunci ne. Wani irin zumunci? Zumunci ne saboda sanayyar juna. To ai ke ma kin riga kin ce zumunci, kin ga zumunci daban, alaka daban kuma dangantaka daban. To Allah ya taimaka. To amin, muna godiya sosai. To mu je ga layin mu. Alama a wannan takardar Sadiya ta ba mutane. Assalamu alaikum. Amma da muke magana kuma daga ina? Wani ka sallah da Sadi wani bukan tare, tana tare da Sadi dan malam da dan kunne da jari kuma zan gida shi. To Sadi dan malam mai dan kunne, da fatan ka ji wannan takarda. Na ji wannan takarda ne. Yau na shigo mu ba kan alƙawari dan wannan takardar da muna nan za mu dawo ka kwalwa ka dan dawo ka da za ba ta lokaci a kanta. To da fatan ka wasa kwakwalwa za ka dawo. Insha Allah. To ba muna godiya sosai Sadi dan malam mai dan kunne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai, wake magana kuma daga yana? Fatima sai daga Kilafata. Fatima daga Kilafata, menene dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki? Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan dangantakar ku ta taso? To banda wannan fa ai akwai dangantaka ta wani abu da yake hadawa, wannan musulunci ne hada ku kenan.
To wane ne menene dangantakar ku da na wani abu daban wanda ba musulunci ba? Jini ko? To ai jinin To, akwai ta yadda ake haduwa ko? Eh ta ina kuka haɗu? Me Ta ɗinki jinin. ne? Me ɗinki ce? To, Mm. ‘yar uwa ta ce. To muna matuƙar To godiya. muna godiya sosai da wannan yar uwa taki. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Injiniya Musa ne daga fara-fara. To injiniya Musa da fatan za ka yi kokari ka barke mana wannan ko ka gyara mana ko wannan takarda. To wannan abun ba dangantaka ma tsakanin su. Ba dangantaka kwata-kwata. Ba dangantaka kwata-kwata. To me yasa ka ce haka injiniya? Saboda abin yayi nisa ne. Ai a ganin sa ba. Ya yi nisa sosai. Yayi nisa sosai mana. To muna godiya sosai da taka gudunmawar. Ina muku fatan alheri. To mu ma muna yi ma fata alkhairi. Allah ya Yawa, sa. amin amin amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana kuma daga ina? Mama Ahmad da Usman ne daga Tanda masallacin Waziri. To Mama Ahmad da Usman Tandar masallacin Waziri kin ji tambayar ta mu. To kusan aka da akari dukan mu duniya baki ɗaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na'am. Gaskiya. Tunda mu ya'yan annabi Adamu ne daga na Hawwa'u. Kwarai da Wannan gaske. gaskiya ne. To shi ne iya abin da zan yi faɗa kuma ina muku fatan alkhairi. To muna godiya sosai. Ga tashi lafiya. Yawa, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Abdulrahman Gambo ne daga Tikau. Abdurrahman Gambo mutanen Tikau da fatan ka ji wannan magana. Na ji To me za ka iya cewa game da ita? wannan dangantakan Na'am. aure ne ya kawo wannan dangantakan ai. To sai ka mana bayani ta yaya aure ya kawo. Inda bai yi wannan auren ba ka ga wa'annan mutane da wannan an warwa da wannan abin duk da zan haɗa su ba yi. Da duk ba za su same su ba. Yawa zan same ba sai a bangaren aure yayi. Wannan gaskiya ne. Yawa shi ne dalili kenan. amma ai akwai dangantaka kwalli ɗaya wanda za a faɗa a ce ita shi ne dangantaka kamar akwai dangantaka kwaya ɗaya wanda zai zama shi ne amsa wanda ya ko dangantaka ma ta bangaren aure ne. to sai ka gaya mana mun ji ta bangaren aure ne amma ban haɗa jini da su ba ban haɗa wani abu yanzu amma dalilin aure na kuma ka ga mun yi dangantaka da su. to amma yana samun dangantaka ya zama mutum sarakinka ko wani abu da daban to menene dangantaka taka tunda mun ji ta bangaren aure ne na'am menene to me dangantaka taka da Ka san za a iya cewa akwai sirki, akwai sirka, akwai ƙani. na'am To ita menene dangantakar? Akwai anwar sulki. na'am Akwai uwan sulki akwai kuma kawu. Yawa. Akwai kuma babar akwai kuma baba. kwarai da To gaske menene dangantakar Duk kai? da wannan dalilin auren ba dan aure ba ku da zan haɗa da su. To muna godiya to muna sosai. matuƙar Da godiya ka dage ka ce aure ko? Na'am. to maza Na'am. Yawa. mun gode Muna godiya sosai. kaji Da ta maza gudu maza ba, su iya eh. samun wato layin maza 0700 bibiyar 8 bibiyar sai mata 08 82607 kuma za ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook kai tsaye yanzu haka muna watsa muku wannan shiri live za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin shirin kuma za mu karanto su a cikin shirin idan Allah ya yarda assalamu alaikum lafiya da wa muke magana kuma daga yana to muna tare da ke shin menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki na'am kika ce shine ai mun ji kun haɗa dangi tana amma zai iya zama za ki gaya mana cewa sarakar ki ce ko wata baba ko wani waye za ki gaya mana dangantaka ɗaya naki da ita da menene dangantakar ki da kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki Yar mahaifiyar. kanwar kanin kawar yar mahaifiyar mijinki yayar ki ce ko to ya aka yi ta zama yayar ki ce
To muna fa kuma matukar godiya fa da ra'ayinki ba. Mun gode kwarai da gaske. Kin yi kokari. ta yi kokari sosai amma bata amsa ba. Kwarai. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina? Aure baba mai masara da maganin ƙarin jini kasuwar MPN ko za mu yi Mai maganin basir ko? gaba daidai an haɗa. Aure dai baba. Ina gaisuwa ya fama. Alhamdulillah ya kwana biyu. Masha Allah, lafiya kala wallahi. To da fatan aure za ka warware mana wannan dangantakar auren. Kwarai kuwa. To yanzu dai na kama tashan na ji. A'a za ka gudu ke bari a karanto maka to. Yawwa, da kana tare da mu? Ina tare da ku. Shin menene dangantakar ka da kanwar kawaryar Za ka dan matsa daga kusa da akwatin rediyon ka. To kanwar kanin kawaryar mahaifiyar matarka. to ina ga za ta iya zama kamar kanwar kanin menene dangantakar ka da kanwar kanin kawaryar mahaifiyar matarka? wonderful. Gaskiya bari ƙara nazari. Aure baba. Aure baba, dangantakar nan ta aure ce, ya kamata ce. To shi ke da muna godiya aure. To muna matakar godiya aure baba. Assalamu alaikum. Mai masara. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Daga ina kuma waye ce take magana? Hassana daga Islam. Wace? Hassana Ahmad. To Hassana Ahmad daga ina? Islam. To Hassana Ahmad, menene dangantakar ki da kanwar kanin kawaryar mahaifiyar mijinki? Kanwa. Kanwar kanin kawaryar mahaifiyar mijinki. Dangantakar ku kawai. Duka sun fada ne. Sarkar gize? Kin da ita ma ya ita san kwada ta ita ma san kuwa ce da kawai da ita ma da gaskiya. Gaskiya fa kin yi kokari ba. Muna godiya sosai. To kaji. Assalamu alaikum. To wannan kira. Ya Mun gudu rasa ko? shi dai sai mu kamo wani ko kuma Assalamu mu kamo alaikum. mu. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina? Kuna tare da Malam Umar mai sanya a wajen jibirjan ku. Malam Umar mai kayan miya a unguwar Jibirjan ku. Ina muku barka da aiki. To muna ma barka da warhaka ya kasuwa. Alhamdulillah sai godiya ya aiki. Sai godiya da fatan ka ji wannan karin magana. Na Aya. kira ji wannan karin magana. To muna jin ka. To Wannan karin maganar kai hari wani kira ce. Muna so ka wasa kwakwalwarka ne sai ka cire mana menene dangantakar da yake. tsakanin kawa. Dangantakar Eh, dangantakar kanwa ce kanwar ma'aikiyar raya ne. Kanwar kanin kawaryar mahaifiyar matarka. kanwar ka ce kenan. Kanwar masu tawo ce. Kanwar matarka. Ka tabbata? Haka ne. To muna godiya Malam Umar. Yawa Allah kai mu. To kada masu sauraro su manta akan wannan tambaya tamu, Malam Musa ko kuma al'umma mai shayin goruba da ma shayin tafarnuwa da ke jikin karamin asibitin Tandare ya bada gudunmuwar katin 200 mun taho da shi ce duk wanda ya amsa wannan a tura masa. Kuma kai tsaye muna watsa wannan shiri namu live a shafin Sadi Energy Tandare fata sun a Facebook. Yanzu ganin sakonnin ku muna gani wasu suna ajiye mana. Juma'a kaɗan za mu karanto su insha Allah, bari mu koma ga masauraro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina? To Shafa'atu yar gidan malam, to da fatan kin ji tambayar ta mu yar malam sai ki amsa mana mu huta. To gashi kuma kin samu shiga, kawai ki gaya mana kawai dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki, kawai ki gaya mana sai ki tafi. To yar malam sai ku dai muka ai da mu ne da bamu kawo ta ba. To Allah to mun gode kwarai da gaske. To kaji ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam, da muke magana kuma daga ina? Ina magana da Umar a cikin birnin Zaki ba gidan muka farsa ke. Umar daga ina? Ke da nan To Malam Umar, da fatan ka ji wannan takarda da aka karanto. ina da ku. To muna jin ka dai yanzu kan.
kai kan kai muke ji ai. Sai ne dangantakar ƴar uwanka. Ai na. Ai ka rage mana takardar menene dangantakar ka? To wannan mana ga da bi shirya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiyar mu kalau da muke magana kuma daga ina? Ina tare da Aisha ne daga Tandari. Aisha daga Tandari menene dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki? Menene dangantakar ki da kanwar kanin kawariyar mahaifiyar mijinki? Kai babbar magana. To bar magana kuma karamar amsawa. Gaskiya wannan makambayan kan ya fi ƙarfi na da Allah ya bada sa'a Allah ba mai rabuta. Ba za ki gwada ba? Allah. To Aisha daga Zaman Tandari. lafiya. Kuma shine ko dangantakar ku? To Aisha ki yi kokari ba kaɗan amma. Wannan katin 200 ina ga da kyar zai ci gun masu. Sai mu ci gaba da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkan ku da yamma. Yawa barkanka da yamma, da muke magana kuma daga ina? Ahmed Arhaba ba shi yake magana. To Malam Ahmad Arhaba ba shi da fatan ka ji wannan takarda mai dimbin arha. Yawwa. Ai wannan takarda mai arha ce. Yawa ai shi yasa. Yawwa wannan amsa dai ita ce kawai. Na'am. Al-muslimin akun muslim, dukkan musulmi dan uwan musulmi ne. Kwarai da gaske. Wannan gaskiya ne. Na'am, wato musulunci kawai. Musulunci ne kawai dangantaka. Idan kun kasance dukan ku musulmai ne kenan. Yawwa to ta nan ne kawai dangantaka ta samu asali. To kuma idan ya kasance dukan ku ba musulmi bane ba misali tambayar wanda ake masa shi ba musulmi bane. To anan kuma ka samu matsala. Kuma kaga tambayar ta mu bai ɗaya ce ba ta da alaka da cewa kai musulmi ne ko kai ba musulmi bane. Duk wanda ya amsa ta zai zama kawai haka abin yake kawai ba. Wannan gaskiya ne, wannan mun ba da gari to. To muna godiya sosai Malam. Muna godiya sosai. Wannan tambaya ta mu ta yi tsada. Gaskiya dai ka. Assalamu alaikum. Da muke magana kuma daga ina? To malam wannan layin mata ka kira kuma ka'ida to ya cika kan to yanzu bari mu dan sha ruwa sai mu sake dawowa ko? Kai. MSP on the beat. Baya hawa sama kugare. Dare da komai san duniya makaranta ne. In yau da kai take gobe za ka wuce shi ne. Ruwan gidan mu Maliyana suka kogi ne. Yawo a duniya ma ina ga karatu ne. Abun hannun kana gana wani roƙo. ta biyu da kawai bibi a nan shi ne wata min wannan ta wannan sai a ɗauki guda ɗaya bar mi 30 wannan sunan karago Kano da Borno da Zaria na tsallake kuma ka so da kira live wannan tambayar shi tambayar ta Hip hop and biggest rappers duk kusan ba wanda ya samu sai mai gaskiya ke rasta kariya da ka haure shi ne sai ya sassake sunan me karago MSP ne and this is the best hip hop na babu you have to be test and my hip hop song will not be rejected you are the best yara da manyan ku ba kare kes ni san kara sun ce wai sai retes malam ni san kara ai sun ce sai retes MSP ni ne na so ku bani ku da fara baby ke mazo gare ni kake yau asara a rayuwa ina ga kai da bara kai na fasku dai na ga dara da sannu ka fara shanu ba su nuna an fillar dabara akwai sunan komai shirin ka kara lahira da san da haka dai ake gadara kai abu duk jikin ka gyara ko mahaukaci dan ba shi yawo tsirara in hudu da hudu ka tara rayuwar mu duka yau ilahu ne tsara ka roƙi rabu tabara dan ku kai gare ka ba ni da dabara kai MSP ba na fara manyan kuma ina zuwa kusara makiyan mu kun yi asara na shi a alaika aula kun lafiyara wadda ta fare a gadara har idan kana gani garara kai amma ta kuma ku gyara dan kake kuna gina kamar ki fara jara kai ba tsimi da dabara ran da rabbana ya ce ka je ka ko tsirara to madalla an gaida Musa Sala Fataskun MSP a cikin wannan waka ta sa ta rabon kwado ko to bari mu dauki shi rabon kwado ba hawa sama to assalamu alaikum assalamu alaikum Wa alaikum assalam. da muke magana kuma daga ina Kana magana da Adamu Dojin Angon Jigawa.
To a Malam Adamu da Dojin ko? dojin. Da fatan zai doje da tambayar tamu. Da fatan dai ka ji wannan tambaya. A'a, bai damu. Kuma za ka doje da ita. To kana tare da mu? Ina tare da ku. Menene dangantakarka da kanwar kanin kawaryar mahaifiyar matarka? Babu. Akwai inda babu za mu kawo ba. To wa yake gaya ma a gefen ka? Kwarai da gaske. Maganin gaskiya ina kuma gajere ne. A'a. To ai gajeren muke so ka gaya Shine ka mana. gaya mana kawai mu dai burin mu ka gaya mana dangantaka ta ku. Zumunci. Wani irin zumunci? Eh? Wani irin zumunci? Aboki Zumunci ko ne kawa ai- ko ai kanwar. abu da zo sai kuma ka je. To ai zumunci daban dangantaka daban alaka ma daban kaga ka riga ka ware alaka maka ce dangantaka kai muke nufi. Da aka ce dangantaka babu dangantaka sai dai zumunci. A'a ai da babu alagoro da mu ba za mu ce a kawo mana ba. To, kuma akwai ma sai ku faɗa muku. To muna To godiya. muna kwarai da godiya gaske. sosai. To bari mu shiga. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga yana? Asalamu ya ce daga Damba. To Asabe Teliya daga can garin Damban? Eh, To barkanki da shigowa ya mutanen Damban. lafiya, sallau. Amma kuna jin mu raɗau daga damban. Eh, ina ji. To masha muna Allah. miki fatan alkhairi to ki ba mu amsar wannan takarda ta mu. Sabateliya. Dangantakar mu da wannan abin tambayar. Na'am. Duk gaba ɗayan mu dai zuriyar Annabi Adamu ne da Hawwa'u. Wannan Wannan gaskiya ne. gaskiya ne. Shi ne dangantakar mu. Kawai shi ne. Eh, To muna matukar godiya kuma muna gaida Sabateliya ko? daukacin masu sauraron mu na Daga Damban garin kamar Damban shugaban ba? kungiyar mura talaka da su sai na Abba Damban da Bara Muhammad Damban da mai walla da dai sauransu. Duka ne. Mu Masu ɗauki kira sauraron ɗaya mu. zuwa biyu sai mu je shafin Sai na Facebook mu- sannan sai kuma mu sai sake mu canza wata sake tambayar. canza kwarai da takardawa. gaske. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hassan Albasari. Na sake dawowa. Aha, Abubakar yan ka talla. Abu Annur. Abu Abba ne. Abu Anur yana nan tare da. Ai a bakin ka na ji ai. Yanzu na sani. A bakin ka na ji ai. Abu Abba na ce ai ba Abu To Anur ba. to san da dawowa. To masha Allah, wannan tambaya in dai an sami wanda ya amsa insha Allah na masa alƙawarin kaki na dari biyu. To an ƙara 200 kenan ya zama 400. Kare kuwa To. ina muku fatan alƙairi. To muna godiya mu ma muna yi ma fata alkhairi. To bari mu leƙa shafin mu na Facebook mu karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da suka ajiye mana. Na'am. Idan muka fara da Hassan Lafiya Fataskun ya ce kai wannan takarda na baro uga yan katalla ga lafiya. Ka kaji ba a takardar Ka ga sallama ya bar ga wasu ta arinka amma masu kuma sauraro. amma kuma an mika maka ita. An bar miki ta gaba ɗaya To ba. shi kuma wato Muhammad Sani dan Anti ce kai tsaye ina tare da ku daga nan Dambuwa Firamare ina muku fatan alkhairi Allah ya ƙara ɗaukaka da basira a tashi lafiya. To ba mu ji amsa ba. Ai ba amsa. Sai sakon da muka samu da Alhassan Usman ya ce masha Allah fatan alkhairi a gare ku ya ce daga naku Hassan Albasari Abu Affan to ba shi ma ya ƙari ba da ke gabas da kasuwa ya ce iya mana fatan alkhairi Sadi Energy Tandari tare da yan kacalla fatan alkhairi ina gaishe da mamar wannan gida wato malama Malama Khadija ta unguwar unguwar Bolawa Bolawa. sunan sa Hassan Mu ma Albasari muna Albasari. miƙa gaisuwar mu ta musamman ga mamar tamu malama Khadija. Kwarai da gaske da fatan ma dai tana jin Tana mahalin ji- yanzu. tana ji To, insha masha Allah. Allah muna gaida hajiya. Idan ana cikin koshin Eh, lafiya tana kwarai, tare to da mu. sai Basiru Ismail TKC ya ce assalam daga nan unguwar Jaji na muku fatan alkhairi to muna godiya to fa ga Abu Annur ya bullo. To da shi da Eh, wato, mamar Annur ko? Ilyas Abubakar aiki di unguwar Nahuta ke ce tare da ummi mamar Annur. Kai ko da Eh yake ya ce to har da ma Annur din suna tare da mu. Ba sun sara mana ido tare da sauraron mu duka dai suna jin mu. To a gaida Annur. To muna Na tare daga da- Annur hannu. muna tare da wato sai Sile Inuwa Gwate shi Na'am. wannan dai ko daga ina ne yace ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya to mun gode Muna sai godiya Ahmad sosai. Abdulkadir Hassan yace assalamu ina muku fatan alkhairi sako daga Ahmad Arhaba Arhaba bashi. bashi Muna daukan ba godiya. Ahmad tsere tsada Mm, sai Aisha Mu'azu ta ce wato assalam ita tare da Hafsa Ibrahim Bawa kenan mm, da kuma Aisha Khalid da kuma Balkisu Khalid mm. da kuma wato Nawlatu Khalid daga diyar Garfulani masallacin Malam To, Khalid duka suna dai da 'ya'yan Malam Eh, Khalid ne. yawwa, To eh, muna eh, gaida Malam to Khalid. suna yi wa ma'aikatan gidan rediyon nan fatan alkhairi sai ra'ayin baba na Hussein ya ce assalam kai tsaye nake kallon ku daga nan unguwar Dorawa Firamare fatan alkhairi a gare ku da fatan za ku tashi lafiya sai Hassan Lafiya sake dawowa ce na mana fatan alkhairi sai Musa Hadirin Asuba da Magaran daga can jamhuriyar Nijar
yace shi ma yana mana fatan alkhairi To, kuma muna da gaida fatan mutanen zamu Nijar. tashi lafiya. Sakonin dai ga sunan zamu Da ci yawa gaba ba. da karanto su kuma ku ci gaba da ajiye mana su. Mala Abubakar kamar zamu canza tambaya Za mu ko? canza tambaya To. ga masu sauraron mu. Ka karanto mana Wace ko kuma na to gashi dai tambayar tamu dai ga sunan sai ka zaba mana kwalli da To bari dai mu fara da na kusan na gari garin. mai saukin ko? Yawwa mai saukin. Wato tambayar dai kamar Aka tana ce cewa ne a yargo a mana kawo mana sunan kasuwanni da suke ci wanda ranar suke Lahadi. ci ranar Lahadi guda 8. Aha, kuma a nan jihar A Yobe. nan jihar Yobe. Kai to wannan Iya ga tsukukun jihar Yobe kar a Kawai shiga damban ko a je kasuwannin da suke ci Yawwa, ranar Lahadi Lahadi. guda 8. guda 8. A yargo mana su a jihar Yobe. Na'am. To wannan tambaya Na na san ga wannan ai wannan bagas ce. na ga wannan tambaya Eh. ai ba zai wuce mintuna nawa za ta yi ba. Wallahi. Baron, you are just too noisy. Low party. Ba time ba. Low party. To masu mu da fatan kun ji tambayar ta mu ta Ga yanzu. wani kiran To farko. bismillah mu je ga Bari mu kira na je ga farko. kira na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam Umar mai kayan miya. Wannan kwarai da hanya shi ne da To sannu da dawowa Ko ka Malam Umar. shigo ba. karfin ku. To da fatan ka ji wannan takarda. Na je na tambaye ta ku kasuwanni a cikin Lahadi. Eh kasuwannin da duk suke ci ranar Lahadi a nan jihar Yobe guda 8 kawai. An yi tsari yau. Na'am. Ba mu kai ka wani waje ba. Akwai garin Fatasku. Na'am. Daya, Akwai da Maruwa. biyu, Akwai da Masiru. uku, Akwai Gaidan. Akwai Gashuwa. Gashuwa, anya, anya. To akwai wannan garin wannan Abun naka ya zama abu. A babu gaidan a ciki. na Gaidan ba ta ciki. A yanda aka rubuto mana ba. Ina da laika. To, Ban gida. duka dai an jima ka sake tunani. Ka sake nazari. To wannan tambaya. Bari mu je ga mata ko san assalamu alaikum. Wa ke magana kuma daga ina? Aisha daga garin Dala. Mu? Hello, Aisha kina tare da mu? To da fatan kin ji tambayar ta mu. To wace kike so daga ciki saboda tambayoyin namu biyu ne? Dai kan mu wuce. Ko da ke to ai ta ɗaya mun wuce ta tambayar mu. Aka ce ki kirgo mana sunan kasuwanni wanda suke ci ranar Lahadi a nan jihar Yobe guda 8. Guda 8 kacal. Ɗaya, biyu, uku, hudu. Aikin faɗo waye. Idan kusan naki da ya gaya miki na ce dogo amara. Aikin faɗo ba. To mun gode kwarai da gaske kaji. Gaje na ce dogo amare. Ba ita kai take ba. Salamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina? Waye? To Malam Umar Idris da fatan ka ji wannan takarda. Ban ji ba gaskiya. Aka ce ka kawo mana sunayen kasuwanni waɗanda suke ci ranar Lahadi a nan jihar Yobe guda 8. Guda 8, amma an ba da amsar wannan sanin dawar waye nan ne. To ko za ka gwada? Insha Allah. To muna tare da kai. Yawa dangantaka na da ita shine matata. Ka yi Ai kokari. matata ce dangantaka tsakanin yare. Da ba matata ai da ba dangantaka tsakanin yare. Kwarai amma da yin matar taka an samu dangantaka tsakanin ka wanda zaka iya gaya mana sunan dangantakar taku. Ta ya gagara faɗa. Sunan Bai yi sunan dangantakar taku ma'ana misali kamar ka ce a baba haka ko wani da sauransu ne. To shi muke bukata.
sake mun bayanin. To menene dangantakarka da kanwar kanin kawaryar mahaifiyar matarka? Wannan shine tambayar. Kawaryar mahaifina. Ayya. To dai ina ga ka shirya za ka sake dawowa domin ina ga ta gagare ka dai wannan takarda gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Ko yayi bacci ke? Network ya rike shi. An ce network ya rike shi. Assalamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Na'am, barkan ku dai ba saka. Yawwa, barka kai ma da warhaka. Da wa muke magana kuma daga ina? Kuna magana da Muhammad Bani Sarkin Kamshi. Muhammad Bani Sarkin Kamshi. Sarkin Kamshi. To Sarkin Kamshi. Da fatan zaka amsa mana wannan takarda ta mu. Kasuwan da suke ce ranar Lahadi ba? Na'am. Akwai a iya yobe kenan zani sabu ko iya yobe. Ok. Akwai farko da zan fara da Fortiskum Local Government kasuwan hatsi tana ci ranar Na'am. Kasuwan awaki ranar Lahadi ko ma babban kasuwa wannan ranar Lahadi ko kuma nan garin Alkali. Ita ma tana ci ranar Lahadi. To ka faɗi guda biyu. Guda nawa ake zo? Guda 8 ka faɗi biyu. Ya ilahi kayo bazin yawo gaskiya. To, kana godiya. Sarkin ƙarfi. To mun dauka da ko ka san ko yana kai turare ko ta kasuwa ga kamata. Shi ne dai ka. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga nan? Waye? To sautin rediyon ki fa yana shigo mana, ki dan matsa daga jikin rediyon ki. Kin matsa? To me kirgo mana kasuwanni guda 8 da suke ci ranar Lahadi a jihar Yobe. Na'am? To ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Garin tuwo a ina? To ba da ita a ciki. Sai dai garin miya ina ga ko? Kin kama fa mun gode kwarai da gaske. Wanda take gaya miki ki sai ta sake tunani sosai. Garin tuwo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan an rasa wannan kira, wanga kira ya tafi. Shi din ma? To ko za mu sake maimaita musu lambobin ne? Kawai dai an samu akasi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalamu. Ita ma ta gudu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina? Malam Ado daga garin Ada. To Malam Ado, da fatan ka ji wannan takarda. Na so a bani tambaya na daya. A'a, wannan wasa kwakwalwa ne, filin wasa kwakwalwa ne. Aka ce ka kawo mana sunayen kasuwanni waɗanda suke ci ranar Lahadi a jihar Yobe. Guda 8. Akwai Damaturu. Damaturu ɗaya. Akwai Gandarma. Damagun. Akwai Damagun 2. Akwai Fatakku. 3. Akwai garin Alkali. 4. Akwai Zadaga. 5. Akwai Girgir. 5 kenan ko? 6. Awa. Akwai Gaidam. Ba Gaidam. Ka shiga tsilla kuma. To gaskiya
muna godiya kuma ka yi kokari Ya sosai kokari matuƙa, sosai dan sosai. kusan ma na ga babu wanda tsallake wanda biyar ya a cikin tsallake masu wannan gaskiya amma ne. shi ya kokari matuƙa. Har ya tafi Muna kusan fatan dai wasu ba su guda sace amsa ta za su sata ai. saboda kar su kara akan nasu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna tare da ke da wa muke magana kuma daga yana. Aisha ɗan kwamishina gidan sandari. To Aisha yar kwamishina Yar ko? kwamishina. Ɗan kwamishina. Oh to a'a to shikenan daga tandar ko? Eh, To ba mu amsar tambayar mu ta yanzu. Kwamishinan na ilimi ne ko? Na'am. Kina tare da mu ko? ina tare da To ai kin ji tambayoyin namu. na cikin sosai. To ba To mu ki amsa amsa kawai. mana. Kukiku, Ɗaya. Daya, dama turu, biyu, dama gun, uku, ɗanzarma, kai. Na gandar ma ranar asabar ce. Tun daga nan kin tike kenan. To mun gode kwarai da Yar gaske. kwamishina. A ta ce ba ko Ko dan kwamishina ne? ita ma Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Da muke magana kuma daga ina? Kuna tare da malamin su ne daga cikin rigar Fulani. To Malam Yusuf, da fatan ka ji wannan takarda mai sauki. Da sauƙi da wanda ya gane. To, ai da fatan kai ma ka gane. Zan yi kokari insha Allah. To, muna tare da kai. To, farko za a ce akwai kasuwar na masu Ɗaya, akwai da magun, biyu, Fortiskum, uku, garin alkali, hudu, Dadasa, biyar. Gareru, Gareru, Babu a ciki nan. a cikin naku babu. Babu. To ita ma tana cina. A wani a local government take? A Fune local government. to watakila ta yi Ka- karama da to yawa. ta shi yi yasa ba karama su da kawo yawa ta shi ba. yasa ba a sa a ci ba. Wanda ya rubuto ne wa yawon su kaɗan. A'a, ba mu ce ma babu garin ba. Amma ai ba ta kai kasuwar damagun din ba ko? Ba ka kai da magun ba, amma kai kasuwa tun da daga garin na ana tashi aje. To yanzu dai ba ta cikin wanda aka rubuto. To shi kenan bari in dubo maka wanda ya karbuta. To ta yaya ga- To muna jin ka. mun samu sakon mun gode kwarai da gaske. To kaga ya gudu Hadiza ba. maman Muhammad tsohuwar kwata muna fatan zaki kira mu. Ba wai turo sako To shi ba. ne assalamu alaikum. Wa alaikum da wa muke magana kuma daga yana. Maman Aisha daga Sabana ko? To irgo mana sunayen kasuwanni guda 8 wanda suke ci ranar Lahadi a jihar Yobe kacal. Ɗaya, biyu, uku, hudu. Hudu. Na'am. Ayya. To ba ta ciki. Biyar. ko? Biyar. Shida. Ayya, Yawa. sauran kifi ba ki samu kyautar katin 200. Kashe ke ma da ɗan fefar ki kika rubuce wanda malam waye ya kira. Kwarai da gaske. Ta bari mu je ga Kira kira na gaba. mata. Maza ku. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Kana magana da mutum baban Khalid daga Algasa. To, baban Khalid da fatan ka ji wannan tambaya ta wasa kwakwalwa. To, muna jin ka. Ka irgo mana sunan kasuwanni guda 8. Shi ne ranar kasuwanni ke ce. Na'am, ɗaya, biyu, uku kenan. Ina? A Jakusko. To, muna godiya da taka gudunmawar sosai. Yawwa, Allah kai mu, Allah tashe mu lafiya. Sai ya ce shi ya iya inda ya tsaya kenan. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma ka saba lamba.
magana da Malam Muhammad Kabir da ke Angon Industry. To muna godiya da fatan za ka biyo layin. Yawwa layin maza ba. Mm. Saboda wannan layi ne na Salamu mata. alaikum. Assalamu alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Da Muhammad Kabir ne ke da shi. Baffa mai kifi. Yawwa Muhammad Kabir. To malam Baffa da fatan ka ji wannan takarda. Wallahi na ji Allah ta fito kuma Allah ba ku sa'a na ji kuma zan faɗa in Allah da. Amin, Allah taimake mu baki daya. Yawwa a fara faɗa muku. Na'am, Yawwa da Damaturu. da maturu daya, Da Magu. biyu, Damdu. babu gamdu, Ba ta su da garin alƙali. biyu, uku, Garin alƙali ko da mutum. hudu, Yawwa da wannan garin. Wani sai da ya shiga da abubuwa ya dace ne. sai ga ka yi kokari gaskiya. Kwarai da gaske to bari mu Wance kalle kuma ka yi kokari bari mu shafin kalle ka Facebook shafin ba? na Facebook ka san suna ajiye sakonnin kafin Na'am. Hassan fa albasari yace yau fa abin naku ba sauki. Shi ka yi ajima ba bar mai sauki ba yi. yace kun wato kuma dai yana mana fatan alkhairi. To muna godiya sosai. Yace saboda yau din fa muna wasu kwakwalwa. Mm. Sai Aisha Mani tace assalamu fatan alkhairi ana ta fafatawa muna jin daɗi. To ai kamata ya ku shigo ku Ko ta ko Yawwa. ko da yake sun shigo din tun da sai ta injiniya Yusuf MG ya ce ina muku fatan alkhairi sai baba gana Muhammad ya ce fataskun da magun da maturu garin alkali to shikenan to muna godiya. ai ya yargo fa kusan kudu ma Yi tunda anan ya tsaya ai da sai godiya ai. da ce ya karasa Yi da ai ya da sai dan mu tura masa katin sa ko da ta hanyar yawa Abdullahi ne to Abdullahi. shine dai ka. To Ahmad Muhammad Futuhi ya ce kar to okay wato kana tashi ba amsa ba to ai Ahmad kai kamata ka shigo Yawa tunda Yawwa. ya sani ba. shi ne ai to sai Abdulrahman Faira ya ce to ba kuma bace amsar illa mutunci ita ma ai dangantaka ce ya koma wacce tambayar kenan Na'am. to ga dai sakonnin nasu da yawa suna mana fatan alkhairi to za mu koma layin mata ko salamu alaikum salamu alaikum okay to ai mun tasa layin da salamu alaikum mu koma ga layin maza Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina? Muhammadu Jama'a da Musanya da Kasuwar MK. To Muhammadu Jama'a daga kasuwar MPN da fatan ka ji wannan takarda. Na ji. To fara lissafo mana su. To fata su. Ɗaya, Na da. biyu, uku, hudu, Oh, gari da zaɓi. biyar. Damagun. Da ba gumba ka faɗa ba kuwa? Na kuma fada ba. Ka faɗa. Wala ba fada ba. To shikenan muna ayya to kaga ya gudu ma kowa. to ai salamu alaikum wa alaikum salam wa alaikum salam da wa muke magana to maman isan daga saman kwari ko ina Mm. to ba mu amsar tambayar da muka yi takwas kacal fa muka ce ba wani mai yawa ba to ɗaya kenan biyu Biyu. na'am Uku da maturu. ok ta ce da maduru Uku. Potiskun ga daka da maturu muna jinki. Hudu. Na? To wannan na layin na tafi akwai. kyawun sadarwa ba ma jinta sosai Salamu alaikum. Amu alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Buhari Onyegu. Muna magana da wani salon. To Malam Buhari Onyegu muna yi ma barka da shigowa. Da fatan to Fatasku. lalle ba har da ƙwarin gwiwa ka zo ɗaya Da ƙarfin gwiwar ka shigo fa. ka ji hanyar gabi ba Muna jin ka. ɗaya Damagun. Biyu, Daga. uku, Girgir. hudu. Garin alkali. Ana gaya ma fa. Biyar, biyar. Bar da kyan Batira. Macina shida.
a babu garin to Sai garin miya. ne gulani ba gulani a nan ka faɗi da magun a ka faɗa Ƙwarai ma da gaske. a Ai da ka magun. faɗa Buhari Da magun ce ma ta biyu. a ka faɗa Ina- ai- ka faɗi gara ka ai ai. Abin nasa kuma yanzu ya zama kamar gani. To. abin ya zama coge ke da malam Buhari ya gudu Da fari kamar zai abin nan. zai mada rutu Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiyar mu kalau da muke magana kuma daga yana. Da wace? To waye ce daga Arewa me? To Halima Abubakar to irgo mana sunan kasuwanni 8 kacal da suke cin ranar Lahadi a jihar Yobe. direbobi Direba to direbobi su to Allah sa suna tare da ke ai to muna godiya daman haka muke so a ranga muku kuna jin daɗi kware da gaske to masauraro da ka san tambayoyin namu har guda biyu ne ko ba a samu amsa ko ko ɗaya ɗaya ba wanda kuma ya kaga amsa. duka kowace tambaya ba tun har mun ne da samu ya dan yunkuro kuma ya yawa ya shi din shiga ma tsilla-tsilla shi din ma ba shi kadai bane eh kuma muna da kyaututtukan kati akan tambayoyin namu dukan su biyu amma shiru kake na ji ga mu ba koma da katin mu sai wani mako ba a samu wanda gaskiya ya dai amsa ba kan gaskiya bari mu koma ga za mu layin ɗauki kira kusan na ƙarshe ina da ya ko kamata mu ƙara ɗaukan ko bibbi ne kafin mu kawo ƙarshen shi na'am to wannan ya dai ani bari mu na koma assalamu alaikum da wa muke magana kuma daga ina mama Aisha daga ina to mama to Aisha mama Aisha daga sai Sabana ki ba mu amsa na'am ka salfa muna jinki A'a, to ai, ko da daga ina ne ki ba to macina ɗaya biyu uku hudu biyar shida bakwai kai sanan ki ɗaya ba saura ɗaya dal dan Allah ki ka a'a ayya kai amma gaskiya ba mu je miki daɗi ba da ya kamata gaskiya dai kwaya ɗayan nan ta bada shine matsala ai ba kwaya ɗaya kuma ka san ko mutum ɗaya bai ambato ta ba ma gaba har ɗaya yanzu na'am ina ran satu da yau ba ba nan ba ne shine ga ina so sani nan ba fara da yau ba satu ba ina da harshen satu ne ni na wasu kwakwalwa wanda ya bari shirin da ƙarshen tun morning ne ok morning 7 magaji ya ƙi kamar ya mun rubutu biyu ne ya samu hajjima da kan idan kun ban zan gyara ta Ba nake ba tare. da dukan ilimi kyauta ba ku ba batun siyan data kowa Kowa da zan Muhammad aura Yakubu. masa mata mu kasa mu tsare mu raka mu jira a jam'iyyar keken Okay, za ka kira wancan layin ne malam Muhammad wannan ba na a jam'iyyar keken bera a bani ite wanne shugaban kasa 0070 ite wan Mr. President ta Baby, you are just too noisy. ba wani labari ka duba mi na zo wajen ka 70 no money bani da koda da 25 da Najeriya 80 wallahi gara a sani mari 25 kasar nan ni ne zan iya a bani 25. zama injiniya Najeriya Yawwa, ba ta shine. da lafiya Yawwa. tana fama da su malaria talaka ba shi da Waye waɗannan amfani na Allah? babu Wallahi karatu kawai na jinta ne a wani- zamani a wani zama me ma babu kalle wani kwamiti yunwa
hustle ina nufin ba ni da canji ji zamani ba na ji waye isa sani Man, amma you are just too noisy. yaji kwakwalwa to masu rarar mu so da kurewar lokaci za mu ɗauki kira ɗaɗɗaya daga ɓangaren mata da maza sai mu rufe shirin mu biyo ku ba shi dan ba za mu yafe muku tambayoyin nan ba gaskiya dai to ka mu je salamu alaikum da wa muke tare kuma daga ina to mai turare da fatan za ka ɗan ƙara mana bolin so da mutane su ji ka to muna jin ka kasuwanni guda takwas na'am masu ci lahadi na'am akwai macina na'am ɗaya akwai girgir biyu akwai garin alkali biyar uku sai akwai jaba ba jaɓa nan ba jaba ciki akwai gadaka akwai gadaka Hudu kenan, hudu ko? akwai fatiskun akwai futiskun biyar sai akwai damatu shida gida ne shida ka irgo ba na faɗi damagu ka faɗe ta ka faɗa ka tsaya a nan kenan sai na koma to muna godiya A sosai gurguje salamu alaikum Wa alaikum salam. ke ce ta karshe a gurguje ba mu amsa kafin mu rabe To akwai fataskon, ɗaya ɗaya akwai da masuru, biyu akwai gadaka, uku akwai damagu, hudu akwai girgir, biyar akwai macina, shida akwai algaleri. a ba alkaleri ka ai jihar kaman bauchi ne ko Ƙwarai ma ko kuwa. jigawa ne to masu sauraron mu saboda ƙurewar lokaci a nan fa za mu dakata da wannan shirin namu na wasu kwakwalwa sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu mun zo ku bashin tambayoyin mu da mu ko muku yanzu ga wannan a live ka sai lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke wannan ko shakka babu na gamje ƙwararren mai bada magani